To jama'a ana wata ga wata, Kannywood fa ta kama da wuta. Shahararren jarumin nan da aka fi sani da Adam A. Zango ya sharara wa jaruma Momi Gombe mari a wajen ɗaukar shirin fim ɗin Farin Wata Sha Kallo. Kai, jama'a yanzu komai aka yi sai an sa kyamara? Bari nuna muku bidiyon, bari ku gan shi. Tunda da sanki na fara, na gaban da dabara. Tunda da sanki na fara, na gaban da dabara. To kice min farin wata sha kallo, farin wata sha kallo, farin wata sha kallo, farin wata sha kallo. Munafukai, kowa ya zuba ido ya da za a sharara wa Momi Gombe mari. To ƙarya ce. Jama'a kada a manta dai shahararren shirin nan namu mai suna Farin Wata Sha Kallo season 3 za mu fara saka muku shi nan ba da jimawa ba a YouTube channel namu mai suna Adam A. Zango. A sha kallo lafiya mutane na.